babu ma ja'a fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, babin da ya zo na bayanin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن أبيه عن عمرو بن سليم الزرقي أنه قال أخبرني أبو حميد الساعدي أنهم قالوا يتسو أنهم الكناية ترجع إلى من؟ الصحابة. أنهم أي الصحابة قالوا سكتي يا رسول الله يا من الله صلى الله عليه وسلم كيف نصلي عليك؟ الله يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. suka ce Allah ya ce mu yi ma salati, ya za mu yi ma salati? Me yasa ku da kuke sahabbai ba ku kirkiro salatin da za ku yi ba? Ba su yi an fi su yi larabci ne? An fi su yi larabci ne? Suka ce Allah ya ce mu yi ma salati, ya za mu yi? Allah ya ce ku yi salati, salatin da za ku yi ma sai manzo Allah ya koya muku? Me yasa ba ku zabo da kanku ba? To ba haka ake tafiyar ba. Su sun fahimci sirrin shari'a kenan. Faƙala sai manzo Allah ya ce musu shi kenan kowa ya ce ya abin da ya ga dama. Qulu ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan kalmomi da manzon Allah ya zabo su, duk malaman duniya da waliyan duniya da masu fasahar duniya ba su isa su hadu su kirkiro kalma da za ta yi albarkar abin da ya fito daga harshen manzon Allah ba. Saboda wannan manzon Allah ne ce ku faɗa. In ka je lahira Allah ce don me ka faɗa, sai ka ce manzon Allah, manzon ka yace na faɗa. Amma duk wani wanda ka bi shi ka je lahira wallahi ka yi kasara, ka ɓata lokacinka. Duk masu fasahan duniya da malaman duniya da masu tsoron Allah da masu bid'an da masu sunna da kowa ba wanda ya isa a haɗu a kirkiro abin da zai daidai da kalma ɗaya cikin kalmomin da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa daga yanzu in ka ɗauki wannan kana yi har lahira ba ka da wanda ya isa ya zo ya ce maka a'a. Amma duk abin da ka kama kana yi bayan shekara 100 wani zai zo ya ɗaga ma ya sa ya ce dan me? Ba ka da abin da za ka ce sai ka ce ai fada, ai tashi hankali, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To wannan kuma ai ba hujja bace ba ko? Wannan ba hujja bace ba. Tashin hankali da wauta da hauka da mai da mai ai ba su ake so ba. Abin da ake so sunna sak, bid'a sam, tauhidi sak, shirka sam. Ba bid'a ba shirka. She tauhidi she sunna, to rayuwarka ta yi albarka kenan duniya da lahira. Ai mun ji sahabban manzon Allah da suka ce Allah ya ce mu yi ma salati, she suka san cewa wannan salatin da aka ce su yi din nan shi zai faɗa yadda za su yi, ba su isa su je su kirkiro abin da zai yi ba. Sai suka zo ka tambayi manzon Allah, shi kuma manzon Allah bai ce to salati kuma ba laraba bane ba, ku je ku kirkiro mana. A'a, duk wanda ya kirkiro ma salati ya bata ma lokaci, ya batar da kai. قال حدثني عن مالك عن نعيم بن عبد الله المجمر عن محمد بن عبد الله بن زيد الأنصاري أنه أخبره عن أبي مسعود الأنصاري أنه قال أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلس سعد بن عبادة. يقول منظور الله يزومنا مجلس سعد بن عبادة فقال له بشير بن سعد، sai Bashir dan Sa'ad ya ce ma manzon Allah, amarana Allahu an nusalliya alayka, Allah ya umurce mu yace mu yi ma salati ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa nusalli alayka? Ashe sun fi mu sanin hanya ke, sun fi mu sanin mecece ibada. Ibada abinda aka ce kai shi za ka yi, ba abinda ka kirkira ma kanka ce za ka yi ba. An fahimta?
manzo Allah ya zo majalisar su suka ce to ai dama ga manzo Allah ya manzo Allah Allah ya ce mu yi ma salati to ya za mu yi an fahimta qala fasakata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya shiru hatta tamannaina allam yasalhu har muka ce ina ma da bai tambaye shi ba ko manzo Allah bai ji darin tambayan bane thumma qala sa'annan sai da wuji ya tsit sai manzo Allah ce qulu wai me kenan da Hausa ku ce ku fada me za mu ce me za mu fada waɗannan kalmomi masu albarka duk wanda ya kauce musu ya bata lokacin shi qulu ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid amma kuma zalci wassalamu kama kad alimtu sallama kuma kamar yadda kuka san laraba kuna sallama assalamu alaikum me yasa bai ce musu salati na kamar yadda kuka sani ba ku yi kowa yayi ba yace ka abid qulu ku faɗi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ma'ana duk malaman duniya su hadu da masu sunna da masu bid'a da masu da kowane ne komai tsoron Allah su da fasahar su da balagan su wallahi ba su isa su hadu su kawo jumla da za ta yi daidai da kalma ɗaya cikin kalmomin da ya fito da min harshen da baya kakkarya ba wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu sirrin ibada kenan abinda manzo Allah ce ka faɗa din nan in ka faɗe shi ɗaya ya fi ka kirkiro bid'a ka yi shi so miliyan an fahimta babu mala'ikan da zai kai wannan salati ce ai ban san da wannan salati ba ya sani ko bai sani ba duk abinda ka kirkiro na ruwan shi da shi yana dakon ka ne yana gadin ka ne ka gama ya daga ayyukan wayannan abubuwa da ka kirkiro ba ruwan shi da su ba su da tambari daga manzo Allah ba ce ba ba shi izini ya zana lada ba sai dai ma akasin haka an fahimta hatarin da ke ciki kenan sai sa da tashin hankali da surutu da menene wallahi ba daidai bane ba abin da yake daidai shine sunna sak ka tsira kenan bid'a kuma sam to ka tsira kenan duk abin da ya danganci shirka kada ku kusance shi duk abin da ya danganci tauhidi shine naka an fahimta to in ka haddace wa'annan salati kana yi har ana da kasa kullun kana cikin alkhairi kenan ka karanta shi daya yafi ka karanta abin da aka kirkiro so miliyan ko za su zo daidai